wai yanzu a ce wai gaba ɗaya ka yawace garin nan ka yawace garin nan gaba ɗaya ka rasa abinda za ka an ta yawa cikin ka haba inda bala'in haɗina bari in je in ƙara ganin da yin magane ku normal ne ya yi daɗi wallahi kai ina shiga ha ana ban wa'anda kaga su ka ko ga dole yau dole ne ai abin nan iya yau ma dole yau za mu shiga haka ka gani gana ka can zuwa ma ba ya yi bisa ga a ce wanga ya ce wanga zai ce na za yi ko magana babu ni ko ganin ku mai ban ga muku ba ganin ba ko ka shamka kai muna magana kamar dai baka san mu ba ban gan ku ba ala daga ina kake wai ala daga ina haki daga lahira na fito lahira eh ka ganin wannan su ba ai ban biyo layin yan wuta ba